bagon yan sanda autan dan digiri kaliya ta gade Allah shi kiyaye kuɗa a yi damben arziki yanzu kan a biya ƴan kallon nan ko a biya kowa da kowa autan dan digiri farko bagon yan sanda kaliya ta gade Allah shi kiyaye faduwa in ta zo a yi da kajuwa ka ruga da gudu sai ya aikin gara ne wurin kallon ruwa kwado zai ma kafa wurin garken biba akwai guda kula 70 da kasashen nama da tauhen nama duk labarin wuta suke ji cile ga zahiri wannan damben garko baga yan sanda dan digiri garko baga yan sanda dogon digiri kariya ta gade Allah su kiyaye faduwa in ta yi abita da kaji ya karuga da gudu da shi nan dai kowa mai ita shi sai ya aikin gara Allah kawo alaji su gini da abubakar dutsen ma Allah kawo mana alhaji su gini dutsen ma sakatarar wasanni alhaji abubakar na abubakar dan da wani hannunsu karkuwa ba mai sanda zamana zuwa hannunsu karkuwa wasu wannan ba ku da ba ha ba ga shirin bai nayi magana ya bashi Allah dambe madara kan da malfashi ya ga wannan dandan musulun shagada da yi shida garkon bagon yan sanda autan dan digiri kaliya ta gadin Allah shi kiyaye faduwa in ta zo ayi kowa bai hidda shi san ya aikin gara kuma da an gama wannan dandan sai da wadawa dogon garba dan malfashi baban nana shagon baban sani su ne na biyu kenan kariya ta gani Allah shi kiyaye faduwa da kajiwa ka luga da gudu garkon dogon yan sanda autan dan digiri na ne su zaburo kai kallon dambe autan dan digiri da shida garkon dogon yan sanda autan dan digiri garkon dogon yan sanda autan dan digiri garkon dogon yan sanda autan dan digiri gadan da gando na ne su zaburo kai kallon dambe gadan da gando autan dan digiri garkon dogon yan sanda autan dan digiri garkon dogon yan sanda na ne su zaburo kai kallo Allah mai yabo sa'a alu gadan da gando autan dan digiri garkon dogon yan sanda autan dan digiri garkon dogon yan sanda autan dan digiri garkon dogon yan sanda a kawo ruwa kungiya garkon dogon yan sanda autan dan digiri ba da ne su da tsawarin ku ba da ji kuma hanyar har zai mu zan nisa saukan duka ba ya kuma da aka tana autan dan digiri garkon dogon yan sanda autan dan digiri garkon dogon yan sanda autan dan digiri garkon dogon yan sanda har yanzu ba da duk kuwa yawa ga tabbatar da autan dan digiri garkon dogon yan sanda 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 autan dan digiri yawa da yawa garko bagon yan sanda autan dan digiri kariya ta gane Allah shi kiyaye faduwa in ta zo a yi kowa mai hidda shi ku biya yan kallo shi biya ku biya yan kallo kai garkuwa bagon yan sanda garkuwa bagon yan sanda autan dan digiri Alain Sani Canada dole a magiwa hargowa saboda an ci abinta ka san ba a kyauta dole a Alain Canada to ai kaka ce haka ne to an ni dai Alhaji Muhammadu mai sani Muhammadu Canada da ko bago yan sanda sai shi autan da digiri kowa mai hidda shi kai wannan dabba fa kowa ya san kowa wannan dabban da ko bagon yan sanda sai shi autan dan digiri
kariya targaɗe Allah shi kiyaye faɗuwa in ta zo a yi sai ya aikin gara kowa mai hishe shi kowa mai hidda shi gashi nan dai suna fafatawa gashi nan suna fafatawa baban mana na gaba dan malumfashi su ne kan layi sai wannan garko babu yan sanda a fannin digiri kariya targaɗe Allah shi kiyaye faɗuwa in ta zo a yi ku biya in kallo ku biya su ku biya su ku biya in kallo gashi nan dai ana fafatawa a ne sani Canada kuma a sani Canada ke Alhaji Sani kan Muhammad Sani Tani duk na yi ko zama a zama mai gida na don tunda shi wancan masu galangon ai tana son ɓanta ne gargado mana aje dambe kai gashi nan dai na cikin yawan ko ba ga yan sanda a tantan digiri a tantan digiri wai hayya hayya jama'a hayya ba saukar dukawa hayya hayya wa ya gani balle shi na ba malam ya gani aya hayya jama'a kula da mai kula da kai kai ga dabban nan ba ga yan sanda la haula fi sha'atillah ba wasa wallahi ba wasa sai wallahi kashi nan dai autan dan digiri karfon da haka yan sanda Allah ya kawo duk da yake subhanallahi dai shekara ga babban wannan ya zama na yau da yau na lillahi kan ya aiki to karfon da haka yan sanda suna aiki a riga harkun dan digiri suna dan digiri garko da haka yan sanda autan dan digiri garko da haka yan sanda autan digiri garko da haka yan sanda autan dan digiri garko da haka yan sanda autan dan digiri garko da haka yan sanda autan digiri autan digiri autan digiri garko da haka yan sanda garko da haka yan sanda autan digiri sola to ba suri sola tun to abin nan basuri yawa basuri sai dandan baban nana akan hanya gadan nan shagololi da alayi da abuda gadan nan shagololi da alayi gadan nan shagololin gufu alayi gadan nan shagololin ya habbu gadan nan su da alayi ana subhanallah kuma yan kallo shago gashi da sai ya zo autan dan digiri garko da haban yan sanda autan digiri garko da haban yan sanda autan dan digiri garko da haban yan sanda autan dan digiri garko da haban yan sanda kai garko da haban yan sanda autan dan digiri hayyo da haban yan sanda garko hayyo autan da haban yan sanda autan dan digiri garko da haban yan sanda ko ke ka Allah ya san dan fara ku Allah ya san ka da kabul hayyo subhanallahi kai kashin dai sana ai jibo ana ba kashin dai na maroko to ga gini haka ce shagar zakka ya ga gino ta ga titi kashin dai sai ba kashin dai da ko ba ga sanda auta dan digiri auta dan digiri kuma wallahi kai kai abin shi kashin dai ana fa abin shi kai aikin rage wahala da abin shi kai kashin dai ana fafata sanin aiki rage wahala kuma in kallo su biya ko watan dan da gani garkuwa ba kaɗai da kawo ne alwe kaɗai da kawo da ko alwe kalo sai lago ko ya bai saba ba kalo sai lago in kallo ya ko ya jadan nan ga dan babban a dai da kawa a tan dan digiri garkuwa ba yan sanda garkuwa ba yan sanda a tan dan digiri yau ka gini a tan dan digiri garkuwa ba yan sanda a dai da wasu subhanallah kai dan babban subhanallah na lillahi ga sunan dai sunan aiki na wahala da kuma ba yan sanda subhanallah ga sunan dai ga sunan suna fafatawa ruwan ba wani ga sunan dai dalla ba jirgi ga kuma ba yan sanda a tun dan digiri a tun dan digiri a tun dan digiri ga kuma ba yan sanda a tun digiri a kuma haɗuwa
gaskiya ne wallahi gaskiya ne haka ne yayi to ga damben ne guri dai hannun malamai hakariya to to nan baban nana shagon garba dan malumfashi shi gari shagon garba dan malumfashi kariya ta gade Allah shi gira ya faduwa ta zo ayi kowa ya mai hidda shi wannan inda ban kowa na muna alheri wallahi kowa suna ba mu kudi cikin su wannan kana baya gara kai wanda ba san fara da tutto ba ka cin to sai nama daga ado ne kana bura amina ba ka cin to sai nama ko da muke gaba fara zan fara da ma wallahi ko ba ku san mutum ba ya sani na ga bangaren gwamba ya diba hoti na ga bangaren yan bauchi na ga bangaren yan yola na ga bangaren yan lafiya masu lafiya kunkuru na ga yan bangaren yan bauchi na kai ga kitse ga tauri ga dabban nan muna nan katsina ta dukkan ɗakin kala kunya gare ku tsoro ba ku na ga bangaren ma'aikatan gwamnati na ga bangaren sojoji na ga bangaren kwastan na ga bangaren migration yallo na audullahi sai rubuta tare audullahi na mai abubuwa uban gidanmu ga ugalo na yi security ba uban gidanmu kuma abdullahi ga wuta ga masara ga mai jin yunwa babu yan sanda kuma ga mai shi abubuwa ga shi rabe da shi da wutar da digiri an yi dambe idan za a samu su gasar galar kai da su da an gaba to ga dambe ne baban na kariya ta gane Allah su kiyaye shagun garba dan malumfashi baban nana wallahi duniya ni jiba wata rana wasu ba ne mai ba an gaishe ka tsohon mawaki ba tsohon mudawakin Allah ba na Ibrahim dan gulbi sai dubu ta taro na bude kadan dan gulbi uban Hassan da Husaini waka ba kai wannan ba shi kalan gai din shagon gogora to ga dan nan gashi nan koma kai subhanallahi inna lillahi kai ga dan nan da kudin kuna in kallo baban na shagon garba dan malumfashi sai dogo ba ka sadaki na alamai maciji dogon alamai maciji dogon alamai maciji dogon alamai maciji kariya targade Allah shi kiyaye dogon alamai maciji kariya targade Allah shi kiyaye sanan aiki na wahala sai ya aiki gara shagon alamai maciji baban nana shagon alamai maciji baban nana shagon alamai maciji baban nana shagon alamai maciji shagon nana shagon alamai maciji baban nana shagon alamai maciji baban nana shagon alamai maciji baban nana shagon alamai maciji baba shagon alamai maciji baban nana sai da ta taru shagon garba dan malumfashi shagon garba dan malumfashi za su ruwa dogon garba dan malumfashi a bakin ruwa dan malumfashi baban nana dogon garba dan malumfashi baban nana dogon garba dan malumfashi kariya ta malumfashi wadda ta zo ayi masu da walai safiyanu alai safiyanu ɗari uwa 87 ilimi maganin jahilci babban da ruwa mai kare kasashen yaro ga dandannan babban nana shagun garba dan malumfashi kariya ta gani Allah shi kiyaye faduwa in ta zo ayi ga shirin dai ana fafatawa kowa ya mai shashi shagun garba dan malumfashi baban nana ga shi suna tataka dogon abu na malumfashi dogon garba ai hawan ne yayi gaba da nan subhanallah akwai dan alaye dalil dan dambe akwai dan bake nan kasa akwai kuma dan bayan rabadu da na gogoro dinka kuma akwai dabban aluma da aljani don da ku kenan kasa kenan kai
da mugun dabba wannan wuri cikin bai madan malabashi ni karkaɗi ba tuba da lahi kai sanya ake gala kowa mai da shi kowa mai shi shagon garba dan malabashi dogon garba ba wannan na dogon garba baban na dogon garba tuba da lahi kai tuba da lahi kai na jafar kura tuba da lahi da shi dai wanda dalla ba jibge babban na fafata tana aikin daga abubuwan mace sarkin noma sarkin lada ya lena ya ba ya kaina gariya ga sarkin noma idan ya zauna ya da za ta wuta ko ta yi mata sarkin noma sarkin lada ya da ta kyauta abdullahi ya bai gida ka ta dahe mata ya ba ya kaina lima mai abubuwa na gode mai noma ko bai sai mutu ci abinu kai ganin nan sarkin noma ce a baka wannan kudi 200 in ji sarkin noma ganin nan da shi nan dai shagon garba dan malumfashi da shi nan suna fafata wannan dambe Allah ba mai lafin sa'a Allah safiyanu gaban gidanmu babbar dahuwa mai ƙara itacen yaro Allah saka ma da alheri ya saka